Ah, ka ce yau kana nan ma? Eh wallahi Alhaji. Ha. Yau ai ni ta gidan na biyo. To Allah sarki. Aka ce min ka dan fita yammaci haka. Ashe gonar ka taho. Ai kaga ko yanzu ita ma wannan gonar kaga ai tunda duk da nan ne daman da aka zo aka ce dole sai an raba hanya ta cikin gonar taka. To shine na hakura kaga ɗayar gonar ai. Okay, can ka fara shiga kenan. Can din na fara. Yau ai ni ban ma da gonar ba. Alhaji kaga bana gurin nan. Wallahi kyau. Wake dai. Wake fa dan tsabare kyau. Idan na zo irin da sassafe na dan tahoge waya. Kwarai. Ina shigowa kawai sai in gan suna tarawar kelawu. In ce to wannan wace kalar rawa ce kelawu wai sai ga wake ya fito da tsintsige da tushe ana ta cashewa. Wake to ai dawa fitowa take da tushe ta miƙo mu hannu mu gaisa lafiya kalau lafiya lau sai ta koma. Alamar ta yi kyau kenan. Ta yi kyau kuma ta ji taki ai saboda kana turo kuɗi ita ma ana aiki. Yo ai shi kanshi takin baka san yanda aka ka same shi bane. To Allah sarki. Yo shi kanshi takin da kansa fa yake zuwa cewa ni ne yuriya kamfa mai kyau. Ka aune ni Alhaji in na je auna taki bane. To shi kanshi takin a haka nake na san me kyau na siyo. Shi sa nake ganin yuriya naga NPK naga sumbuka naga kamfa. Dukkan su a nan kamfanin da ake taki na kasko duk in ka je da kansa takin zai rika cewa ni mai kyau ne siye ni. Alhaji da mamaki shi takin ina ga baki da zai zo ce ni ne taki. Yo ito shi ko ake isan suke lau sai taki ne ba zai baki ba. To ai da yake Alhaji ai ba bincike ashe kai din ma dai hakan take dai. Da yake ka san da na taho yanzu. Ka san yau asabar. To saboda kewaye gona na taho to na ajiye kayana na sako kayan aiki na taho na abin nan. To ina tafiya hanyar tana cewa Alhaji kakkabata. Alhaji kakkabata. Ita hanyar. Kaga Alhaji mu karasa gida in je can in sauke ka mu karasa gida tunda ka taho daga birni hakan nan na barka a kasuwa ai a cikin gona ai ba zai ba mu tafi gida. Tunda naga kai a ce ai wato an gaya ma gyada ma da kanta take roran kanta saboda yanda amfani da kanta.